Shugaban ƙasar mawaƙan Najeriya Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rara kenan tare da tawagarsa a lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya a gidan marigayiya Hajiya Saratu Gidado Daso wacce ta rasu a kwanakin da suka gabata, inda ya bayyana cewa wannan jaruma tabbas ta zamo jigo ga al'umma, inda cikin alhini ya isar da saƙon ta'aziyyarsa ga ɗaukacin al'umma arewacin Najeriya baki ɗaya. ربنا فتح بين الأمنيات الهدف والتقييم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إنك أنت السميع الدعاء. Ziyarar da ya kai a gidan jarumar ya tar da 'ya'yanta